Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Rana ta aure daga dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Rana ta aure daga dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Da fari na san sarki Allah mai yau da gobe. Sakin da ke bani baya yin kyauta ta zobe. Gaban basira yau wakar aure zane na yau. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Debin salati Allah kara abun annabi na. Kiɗai na sa zuciya annabi ne farin ciki na. Sa ali na sabbai sai so majingina ta. Farin sinar na maiki gashi yau aka daura amarya. Rana ta aure duka dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Amarya da ango ga shawara a yau zana baku. Rike wa juna sirri duk wuya karate ku. Idan kuka ya kan to lallai babu shakku. Ku zai dore yara badan amarya da ango. Abdulrazak ango kai ma shawara sai gare ka. Amanar amarya Sumayya ita ta yaka baka. Ci da sha da tufafi ka sani duk yana kanka. Abdulrazak nauyi ya hau kanka wajibi ne kai lura. Rana ta aure duka dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Amarya Sumayya ke ma na dawo gare ki. Idan muke mijinki da kirin karki mai raki. Idan abin da ya sake amarya ki sare zaki. Amarya da ango fatan kai nake muku. Yana ango na san kuna rigen halaye. Daga wuya duk sanadi zan so ku toshe kunnaye. Albarka iyaye suka saka akan ku babu halaye. Abdulrazak su bi a ranku yayi daɗi na faɗa. Alhaji Musa Allah ta kai ma na gaishe ka. Allah ya saka maka kai tarbiya gullata. Allah ya biya da gidan aljanna dan manzona. Rana ta aure duka dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Mahaifiyar ango ke ma na zo na gaishe ki. Hadda mama ta ke ma gaisuwa ta a gunki. Saboda girman ki ya kai dole ne a gaishe ki. Allah ya saka miki ke ma dan gidan aljanna.
mahaifin amarya Alhaji Adamu a gaishe ka. Mahaifiyar amarya Hajiya Halimatu gaishe ki. Har da Hajiya Rashida abaitin da nan sake. Iyayen amarya kuma gaisuwa ce nake. Rana ta aure duka dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Desperate din ango kai ma na gaishe ka. Usti Balati babban abokin ango. Na da kai albayar papi iro. Ubai da dano a wakar koma na gaishe ku. Nasa da kiri do sale kana yin murna. Sale har da madassar duka a wakar na sanya. Bashari da Zubairu a wakar kuma na sa. Allah ya sa auren nan yayi daurewa madalla. Rana ta aure duka dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Kawayen amarya kuma dole ne in gaishe ku. Na sari mai sa ita ma na ganta tana yin murna. Har da Malika da Zainab su ma sun yi murna. Mariya Radiya ita ma a wakar duk na sanya. Aisha ita ma na gani ta tana yin murna. Har Mariya Hafsat ita ma na gani tana yin murna. Shamsiya Zuwaira daga awakar na sanya. Allah ya sa auren na ko yayi daurewa. Rana ta aure duka dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Kanne na ango kuma dole ne sai na gaishe ku. Na sanya Nasir Lata kai ma a wakar na sanya. Jibrin har da Uzairi daga awakar na sanya. Na sanya Maman Lata Saifullah a wakar sanya. Kanne na amarya kuma dole ne sai na gaishe ku. Na sanya Umau da Fa'iza a wakar duk na sanya. Na sa Rashid da Rahana duk a wakar na sanya. Na sa Suwaiba ita ma na hange ta tana murna. Rana ta aure duka dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Amarya da ango nan ne zan dakata zan da saya. Kami cika dangaya mai waka shi ne cikar zakanina. Lambar waya ta zan sanya domin ku yau nema na. 08101 sai ku sanya wa shakka. 6995 kusa da buli 0 nan mata. Da kun kira MH ne na gadon kaya ni ne zan dauka. Rana ta aure daga dangi na ga sun fito suna taya murna. Abdulrazak Lata ango Sumayya gashi yau ranar ta zo. Rana ta aure duka dangi